To abin da ya farfa ƙauyen Kaduna fa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sojojin saman Najeriya sun jefa ɗan Maulidi bom har guda biyu, inda ya jawo mutuwar mutane mutum 120 da wani abu. Ku cika ɗan daga ciki. Bom biyu suka saka ɗaya, bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Bayan wannan matsalar da ta afku ne fa sai sojojin Najeriya suka fito suka nuna cewa ba fa su suka jefa wannan bom ɗin ba. Kuma cikin hukuncin Ubangiji aka sai gaskiya ta fito. Bayan da gaskiya ta fito kuma shine suka kuma fitowa suka ce to fa su sun jefa wannan bom ne mistakenly. Da wannan bawan Allah da kansa shi ma ya ce iya family din su ma'ana dangin su sun rasa kusan mutum 34. Family din mu ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34. Abin da mutane suka maganta aka ko kuma suke yawan tambaya kai ta za a jefa bom sau daya a kuma koma bayan minti 30 a kuma jefa daya ai tunanin cewa an jefa shi ne da kuskure aka jefa. Cewar gani da ido ma a yanzu haka suna da patient sun kusa mutum 64. Baga kuma banda waɗanda suka mutu mutum 126. To amma abin tambaya a nan shine shin kuna ganin cewa ko wannan bom ɗin da aka jefa mistake akai ko kuma ana sana aka jefa? Allah ya samu dace.